ran gari in ba ku ba gari. Allah ya raya muku sai kuma ina haka. Kuma za mu dan fita ne dan yawon shan iska, mu dan sha askirin da kaza haka, mu dan dai ciki abubuwa mu dan shakata mu nishaɗi. Yanzu abin da nake so da ku idan kun tashi dawowa ciko min ledoji da tsaraba. Ina tsaya wanke-wanke zan makara. Sai kin yi wanke-wanke sannan ki tafi makaranta. Allah na gode maka. Ban da 'ya'ya masu bashin tsiya. Kayan wanki na ne. Ki tabbatar kafin in dawo kin wanke mu. Dan kuma baki ba. Wallahi jikinki sai ya gaya miki. Asabe! Daga yau Aisha ta daina yin shara a cikin gidan nan. Aisha ta daina yin wanke-wanke a cikin gidan nan. Daga yau Aisha ta daina yin tallan goro. Ni dai ko wallahi zan cire hannuna a gare ta. Me haka? Ya zaki zo inda nake saka kafa ki ce zaki miƙe ki kwanta? Dalla malama matsa a nan gurin. Wai ki ga wai an bai fifita ta akan mu saboda tsabar munafuka ce ita. Yanzu ya ake. Ai kamar kullun ne. Haka ne, to shi da mu je mu. Sadiq na gani da wannan yarinya Aisha. Wallahi tallahi ba ni nace ina son sa ba, shi yace yana so na. Ina son aure ki. Ka so ya ka so kanwa? Hauka nake wannan yari aure. Ke na so nawa ina je da hotel. Sai da ta gama kantalanta sannan za ku ce ba zan an ga aure ka. Ai ga ƴaƴanta nan. Ka ji karsa a ruwan tasha. Ka manta da ajiyar ka da take jikina ne? Ko da wasa ko a hanya muka hadu kika zo da kin sani wallahi sai na miki da cin mutunci. Sadiq haka za ka ce mu? Ashirin sa kai ya ta.